A duniya, fim ɗin a duniya kashi na 54. Kowa ya san irin wakatuwa tashin da aka sha a shahararren fim ɗin nan mai suna a duniya kashi na 53, inda aka yi wa matar malam sata ta rainin wayo. Sata ta rainin wayo ta irin rashin mutunci. Kuma matan malam ɗin malam da ya fi son amaryar an ɗauke wa amarya waya tare da kuɗinta. Sai dai kuma abin ya juyo kuma an yi suya an manta da albasa. Yayin da yaron malam yake caji almajiran malam ɗaya bayan ɗaya ana ta ganin kuɗaɗe a ajiyunsu. Hakan ne yake ba mutane mamaki, ganin kuɗin da aka yi fa shine yake jawowa. Yaron malam ya caji wani ya ga kuɗi ba irin na Najeriya ba dala, amma dai ya ba malam kuɗaɗen da ya ba shi kuma ya ɓoye wannan kuɗin. Ya kira shi gefe ne yana tambayarsa ina ya samu kuɗin, ya san ba wannan bace ba. Amma abinka da wanda ya riga ka kwana sai ya riga ka tashi. Ya mai bayani irin na ƙanzan kurege cewa jiya ya ji wayar Haris tana ƙara. Ya ɗago zai ɗau wayar sai ya haƙura, kan ya haƙura sai ya ga ya fito yana duba sai ya ga wayar ya kunce da kuɗi. Yana so ya gaya mai dai yaron malam shi ya ɗauke wayar amaryan malam, amma da yanzu yaron malam ya yi kyakkyawan wani ya ce muddin ya ji maganar nan ta fasto wallahi sai ya yanka mai rashin mutunci, sai ya mai abin da bai taɓa tunani ba. Turƙa shi daman kiru tana jawowa bau. Abin da zai baka mamaki, ba a taɓa zargin yaron malam zai ci amanar malam ba. Ta ɓangare guda kuma fa Abala ya kawo Kanabaro wani babban dil ɗin da zai sha kwana shi ma ya sha kwana ya fara fita ƙasashen waje a wannan shahararren fim ɗin a duniya. Tabbas fim ɗin a duniya ya yi wa Abala riga ya mai wando. Hakan ne yasa aka kawo wannan dil ɗin. Kanabaro ya aminta da Abala fiye da tunanin mutane. Ya ce za a sai kayan kuma tabbas kayan za a ci riba wajen miliyan 100 daga miliyan 7. Kanabaro ya gigice, amma kuna ganin wannan abun ba kofar rago aka yi wa Kanabaro ba. Ta bangare guda kuma sai Godiya ya je ya tattaro wayanda suka yi mai sharri saboda ya sa mayaki ya mai dukan laushi ya yarinyar nan bugun kyalle, ya mata bugun walƙiya, ya mata bugun yar daksilin, amma bugun da ya mata ta da ku tashe ku. Hakan ne yasa ta fita da kayayyacin ta ringa fito da bayanai dalla-dalla. Sai Aisha Umaira kuma suna gefe suna kokarin shirya filambi ta dole sai sun shiga sun fita sun kwato mata haki. Amma abin da zai baka mamaki, Allah ya sa yarinyar nan ta dau haske. Ta gaya mai cewa sharri aka yi mata, amma wannan bidiyon da aka yi kuma yana neman aikin siyasa. Ya sa an zo an kira su ke da wuya ke tambayar ɗayan nawa ya bayar, ya ce 100. Yana cewa 100 mayaki ya kashe shi. Shi ma ɗaya ɗan Daudin wanda ake lakabi da Kilina ya shiga uku saboda ya gigice ya tankware ya haukace. Jan wannan wani abin da ya gani dan Dauda a lahira, abin haushi, abin tunaci kuma abin takaici, abin da zai ƙara baka mamaki. Shi sai Godiya fa gaba ɗaya ya gigice, lissafinsa guda ɗaya ne, ashe lissafin nasa guda biyu ne. An yi wa yarinyar dukan koshi, dukan ke da wuya ya sa Kanabaro ya mata wani bugun kyalli, ko kuma in ce ya sa mayaki ya mata wani bugun walƙiya. Bugun da ya sa aka tsaye da wannan shahararren fim ɗin kenan sai na yau. Kadan daga cikin fim ɗin a duniya kashi na 54. Kowa ya san inda Kanabaro da ya yi wannan harƙallar, amma dai ma'aikata sun tara Kanabaro amma ya ƙara yin escape. Ficewarsa ke da wuya, Allah ya taimaka ya ƙara ficewa. Kun san Kanabaro tsuntsu mai wayo ne. Shi ma Abala an zo neman sa ba a same shi ba. Wannan fim ɗin a duniya ana riska mutane sakamakon yadda ma'aikata suka kama dan mama, kuma ma'aikata suna nan suna bincike akan daba-daba wanda aka kashe a gidan kwallo, ma'ana dai wanda aka kashe a gidan dambe, wanda Kanabaro ya taso wannan mutumin na garin Kaduna wanda ake ce mai dan allo ko kuma yake cewa ubanta, ya zo ya sa ya mai aiki. Ni mai aikin da wuya ya sallame shi, tafiyarsa ke da wuya ba ma'aikata suka zo. Abin da zai baka mamaki, wai wanda ya iya aiki shine yana rabon kamar rabon faɗa yake da 'yan sanda, amma hakan ya sa ya je ya aikata mai ba daidai ba. Amma sai dai faɗa da aljani ba daɗi. Hukumar 'yan sanda tana nan tana ta iya bakin kokarinta ta ga ta binciko wannan abin. Ta naɗu wayar daba-daba ko kuma an ce ta naɗu wayar ɗan allo da Kanabaro. Sakamakon wannan bidiyon ko kuma ce hotunan wasu daga cikin wayan da aka kidnapping da 'yan sanda suna nan, inda aka je aka shigar da su mota suna nan suna lalube. Sun baza jami'an tsaron su a ko'ina a cikin gari. Baza jami'an tsaron ma da suka ne suna yawo a daidaita sau, aka haɗu da wani ɗan damfara wanda yake ba da jabin kuɗi a cikin adaidaita sau.
sai dai hukumar ɗan sandan ya mai dabara ya mai wayo ya sa shi a mota dole ne ya gane kuransa. Hakan dai ya nuna fim ɗin A Duniya yana ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Dan uwana na tabbata wannan gagarumin shahararren fim ɗin mai suna A Duniya yana burge ka. Mutukar fim ɗin A Duniya yana nishaɗantar da kai, yana ƙayatar da kai, kar kai mana mugunta. Daure kai mana subscribe sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar mu ci gaba da binkito muku sirrika kuma da suke cikin masana'antar Kano ɗin cikin sauƙi. Farin cikin ka shine namu dan uwa. Muna godiya da wannan ziyarar channel tamu da kai mai albarka. Mun gode.